Atiku ba za mu ɗauki rabo ba. Kauce duhu ga haske Atiku organization tana kiran talakawa. Mu zaɓi Baba Atiku ba za mu ɗauki rabo ba. Kauce duhu ga haske Atiku organization tana kiran talakawa. Mu zaɓi Baba Atiku ba za mu ɗauki rabo ba. Ni da sunan Allah Ubangiji sarki na, Jalla ya ahadin sammadin gwani mai rana. Tallafa mini Allah ka amsa al'amari na, in yabon gwarzon nan a yau cikin bakina. Baituka zan yi wa gwani masoyin raina, zan wake Baba Atiku dan ni ba zan bi rago ba. Kauce duhu ga haske Atiku organization tana kiran talakawa. Mu zaɓi Baba Atiku ba za mu ɗauki rago ba. Rabbinin ka salatan ka sau dubu duka sa'a. Gun Muhammad al-Mustafa fiyayye ɗaha. Sa ahali da sahabbansa wanda suke ɗa'a. Gun Muhammad
tirawa mu ma mun san dan kana kaunar mai gidan mu baka mixin ga Usaina Amatu Malli da kai yasin wacce in ta yi magana batun ta ba ƙarya ba ko ina in ta faɗi ba za a yi shakku ba. Kauce duhu ga haske a teku organization tana kiran talakawa. Mu zaɓi Baba Atiku ba za mu ɗauki rabo ba. Mustapha Shafi'u Jarrama ina gaishe ka. Organization secretary ina gaishe ka. Na Kano State ƙungiyar Atiku haske barka. Gani ni ke waƙa a yau ina ta yaba ka. Ka bi hanyar kuma baba yanzu sai san barka. Dole ne mu yi biyayya kunka ba ƙarya ba. Kauce duhu ga haske Atiku organization tana kiran talakawa. Mu zaɓi Baba Atiku ba za mu ɗauki rabo ba. Kai gafara ga bango majinginar duka bayi wanda komai halin kwarai suke yin koyi. Alhaji Abba Atiku dole ne sai nayi sannan Abba Fanda Atiku haske nayi jinjinar girma gunkamu a yau sai mun yi mai rike ka amana ba za mu dau shakku ba. Kauce duhu ga haske Atiku organization tana kiran talakawa. Mu zaɓi Baba Atiku ba za mu ɗauki rabo ba. Gwamnati Atiku Abubakar ina gaishe ka. Honorable Musa Bakari MD gaishe ka. MD mai nage ai wajibi a yau ne beka. National Secretary Atiku ba ka shakka. Na ga ku ne haske organization gaishe ka. Sallamawa zami mu bi ka ba ƙarya ba. Kauce duhu ga haske Atiku organization tana kiran talakawa. Mu zaɓi Baba Atiku ba za mu ɗauki rabo ba. Abdulaziz Nebi National na gaishe ka. Miriya dole yanzu umma barka. Jinjinar ban girma dizi nake a gare ka. Mubarak Musa Darakta National gaishe ka. Dalliyat kuma na babati ku ba wani shakka. Dole ne umma ka jinjinar mu ba warki ba. Kauce duhu ga haske Atiku organization tana kiran talakawa. Mu zaɓi Baba Atiku ba za mu ɗauki rabo ba. Raƙumi ba daɗi ba ne yayi karo da kunama. Ja da Baba Atiku kun san akwai fa nadama. Shi yasa na ga wancan yayi lakwas ya suma. Tafiyar manya ce ku zo mu yi ta da dama. In ka janye jikinka
talakawa mu zaɓi babati ko ba za